ba yaro. Ba wani yaro. Kauda. Na'am baba. Zo mana. Zo baba. Zo. Salamu alaikum. Lafiya dai. Na ganka haka cikin ka kasa. Ai baba wallahi rigima akai. A ina kuma? A nan bayan gari. Kaparana tapati rayuwarsa tana hannun da mugun tunani ta mance shirin na Allah ne mutuwa sai rabu yayi ji tsoron rabbana. Kaga irin abin da nake gaya maka ko? Na me fa? Mutum ne gahi can a kwance. Aikuwa. Wallahi mutum ne. Ba mu kai masa biyo shi. Mu kai masa agaji. Ya kamata mu je mu bashi taimakon gaggawa. Gaskiya kamata mu je mu bashi taimakon. Kafin rana ta faɗi kin ce waya mai gaya. Ka gansu can? Wancan ne ko? Su ne. Zo mu je. Wallahi mu bi su. Zo mu bi su. Kuka biyo shi za ku hallaka shi saboda zalunci. Dama ku kashe mutum ne sana'a ku? To yau kun gabu da gaban ku. Mai ruwanka? Ba ruwanku da harkar mu ko kuma sana'ar mu. Ku kiyaye. Ba ku isa wallahi. Ina shiruwa. Kai yan wala ƙarya ne wallahi sai mun ga bayan ku.
Allah a je a gama mana da su na ga sun tare mana hanya ba za ta ga cikawa ta musu kuma wallahi mu ba san abin da ya musu ba baba yanzu yana ina gahi can shine wancan taron mutanen shine gahi can a can mutane sun lullube shi mu je ka kai ni nan Allah zo mu je baba kai mutane ba su da kirki haka ake yi rana ta faɗi likitan ta ya kawai da shi mugun shiri hajiya mai mugun shiri wannan aiki kana ne ai to shine dai za a kashe shi muka karɓi shi wa inna ilaihi raji'un wallahi ji kana ne shine dai za a taimaka min jama'a taimaka min dan Allah daga min shi kauda na'am baba a taimaka min dan Allah ku zo ku kama min dan Allah ku zo ku daga min shi ku zo a taimaka don Allah a taimaka min da Allah likitan ta ya kawai da shi ya cikin naka baba tafiya yi amma baba wannan wani gari kuma me ya kawo ka nan to na garin sunansa kwa kuma akwai wata rana da na yi ma waya ta tangaran na faɗa ma na ce zan koma wani gari na zama ka ce man za ka zo ko to nan ne garin ai amma anya
lokacin da ka taho ku ba wanda ya sani. Ba wanda ya sani sai matan baba. Ita kuma ba za ta yi maka. Mutum ne. Mutum kana zaune da shi faran amma zuciyarsa baka san me yake shiga ba. Allah shi kadai ya san abin da zuciyar mutum take ciki. Gaskiya ne. Dan haka wannan abu da ya faru sai dai Allah ubangiji ya tsare gaba. Allah kiyaye. Amma ka sha wahala. Ka sha wahala. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Baba. Kauda. Na sannun ku. Yawa. Kana lafiya? Lafiya, ina wuni? Na wuni lafiya? Lafiya ba gajiya. Ina wuni? An zo lafiya. Lafiya kalau. Ya mai jiki? Arziki sauki Allah ya sauwaje. Allah ya bashi lafiya. Amma Allah ya bashi lafiya. amma mun gode ba. Ai ya sha wuya ba. Allah saka da alkai. Ya sha wuya. Wannan bayan Allah da Ai banda Allah ya kai mu. Ai ba da wannan labarin ake ba. Kware kuwa wannan bayan Allah da ka gani su ne suka je suka kwato ka a hannun yan iska da suke kokarin kware kuwa kuma shi ya zo ya same ni na tambaye shi ya naga taron jama'a ya ce mun ai wani ne kaza na ce kai nan gaba ina zuwa na kanka shi ya tarereyo ka aka kawo ka da shi Ya sha wuya sosai. kware kuwa Ba azalimai ne. mutanen nan ai ba su da kirki Na azali. Kaga makamai ko a hannun su? iya Wani da gora, wani da barandami, wani da takobi, wani da adda. subhanallah Yana gudu suna bin sa. kai Sai kuma Allah ya kai mu. Ka ga gurmin da aka yi kan makarbo shi. Sannu kun gode. Yawa sannu. Allah ya sa. Allah ya sauwaje. Ba wannan koma. Ga ma Ya Allah ya sauwaje. Allah ya bashi lafiya. Allah ya sauwaje. Allah ya sauwaje. Allah sa da zama Amma Allah kara Amin baba. Allah kara albarka Na fa sha wahala. ni na san hasada ce kuma yanzu a rayuwa mutane sun lalace duk abin da ka san a gaba kana yin sa domin ka rufa kanka asiri za ka ga mutane ba sa so ko a danga ma bakin ciki da kashi kuma ba ya abin a hana abin da Allah ya rubuta ba duk abin da Allah ya rubuta za ka zama za ka yi ko hasada ko bakin ciki ko kyashi ba zai amfani ba don haka ni duk kai waɗannan mutane Allah ubangiji idan masu shiriwa ne Allah ka shirye su idan ba masu shiriwa ba ne Allah kai ka san yadda za ka yi da bawanka amma hasada ai ba ta yi ba kai kuma sai dai ayi addu'a Allah kare na gaba ko Allah kiyaye Allah kuma ya baka lafiya Allah sauwa amma dai gaskiya an Black ina sauran abokan tafiya. Wallahi oga na giya musu na yi tunanin zan zo in same su kuma yi na zo na gaban gansu ba Suna tafi kenan. su ƙara su ba. Dogo mun zo aiki sauran ba su karasu ba. Me yasa lokacin da muka fita kan aiki maimakon a tsaya a jajirci amma sai a rika nuna mana wasa wasu mutum kwaya biyu ƙananan halitta wai su zo su za su raka ku a guje. To ku sani cewa an yi na farko an yi na ƙarshe duk ɗan da aka sake cewar mun tara hanya ko mun bishi ya dawo ba ku yi sani cewa tashi ta kare. Sorry oga hakan ba su sake faruwa ba.
kafin rana ta faɗi, kafin rana ta faɗi, kafin rana ta faɗi, kafin rana ta faɗi, kafin rana ta faɗi. Ka tabbata cewar yau kayi gamo da gamanka. Wallahi ƙarya ne. Ba kome zan rama lokaci ne. Kafin rana. Laifin ka ne muna tare ka tashi. Ba kome zan rama lokaci ne. Kafin rana ta faɗi, kafin rana ta faɗi. Allah ya baka nasara. Ran ka dade. Wato akwai wasu mutane da ke faruwa a garin nan naka. Wasu baƙi gudu suna dubowa, suna bin jama'a, suna duka, suna sara, suna suka, suna bin dandalin da ake nuna kayan abinci, yara suna ɓarin musu, suna ɓuɓɓuge musu. A garin ba, a nan garin ba. To me ke faruwa? Abin da ke faruwa akwai wani yaro kauda. An ce shi ne rero da mutane ya ɗauko wani yaro ya kawo gidansa ya ajiye domin da suke wannan. Waye kauda? Jami'in da shi. Wani yaro ne a can har yake. Jami'in da shi. Yan kare ne. Salamu alaikum. Kai ya dai da me nake nan? Wai ta manta da wannan bare kawai. Allah tambaya miki. Allah sa na sai. Allah wani mutum ne kaga ma na manta yadda zan mai lissafin mutumin nan da Allah. Wani ya haka da fararen ka dan dima dima. Kai ba ne wanda aka kusa kashewa ba. Ashe ma ka san shi. Kai wannan babban magana ce. Babban magana to ko kana so ko ba ka so sai ka gaya mana abin da ka sani akan shi. Okay, dalili kake nema? Wai ma dalili ma kake nema? Dalili shi kake nema? Ta
kafin rana ta faɗi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Hasken fada. Ya gida ya mai garin lafiya? Lafiya lau. Ma da Mai gari sai ka zo yana neman ka. lafiya kuwa? Lafiya lau. A'a ka zo mace ai ba sai ka koma ba. A wurin dan canja kaya. A'a ka zo mace kawai ba sai ka koma ba ko zo mace. Kai ne kauda? Ranka ya dade ni ne kauda. Kai ne ka ɗauko wani mutum wanda ba mu san waye shi ba ake taimaka a cikin doyi. Kai waye? Ranka ya dade. Wallahi mu gani muka an biyo shi za a kashe shi wasu azalimai sun biyu za su kashe shi shine mu kuma muka ba shi kariya daga hannunsu muka karbe shi duba da irin yadda fada koyaushe take titire da mutane da kyautatawa al'umma. Kuma shi ne muka kwatanta irin yadda fada take yi muka karɓo shi muka taure shi. Shi wane ne da yadda kuka ɗauko? Ranka ya daɗe ai da aka yi bincike dai jikan mutumin ka ne wannan dattijan wanda ya dawo nan garin din nan da zama wanda ya taso daga can wani garin su ya dawo nan garin. To ba wani mutumi na? To jikansa ne dan uwan ko jikansa ne na cikinsa? A ranka ya daɗe jikansa ne wanda ya mace ta haifa masa. Yan wajensa ce ta haife shi. Amma wani ne ya ba matsala wani an mutum ne na zan san yadda ne. Ta wani labai. Yawa. A tashi lafiya. Na gode. Sai da a tashi lafiya. Tashi lafiya. Sai an jima. Yawa. Haka muke so. Idan kuka ji magana kyas a cikin gari ku zo ku same ni. Mu yi ɗauki mataki a kai. Kai da gidan mai gari shi ke ta. Salamu alaikum. Wa alaikum. Malam kauda. Na'am ka ce kana nan? Ya gida? Na gajiya. Ya al'amura wallahi na da gajiya. Ka san wani sa'in ina zuwa dan zauna a wannan ko. Wallahi. Ka san abin da yake faruwa kuwa? Wallahi yanzu nan daga gidan mai gari. Gidan mai gari? Ina ba na da mun sallama an ce wai in zo ne. To lafiya? Lafiya lau amma ba lau ba. Me yake faruwa? A kanka ne dai wai na ɗauko ka na ajiye ka hukuma ba ta sani ba. To har da kona ajiye ni kuma ba ta sani ba. Ni fa ba wani mai laifi bane ko mai kayan laifi. Kai dama baka taɓa mai gari bayanin cewa na zo nan ba. A gaskiya mu tun daga lokacin da aka ce mun karɓo ka daga hannun waɗancan azzalumai ka zo gidanmu ka zauna gaskiya ni ban gaya wa mai gari cewar da halin da ake a ciki ba. Kuma ka san dai garin nan akwai ɗan gutsuri tsoma da ba a rasa ba. Wani ne zai ƙila ya gaya masa cewar akwai wani bako da aka aje. Kuma ka san mutanen da suka doka suna higowa garin nan su yi mutane rahin mutunci su zuban musu da mu da su daddake wasu. To wannan ce ta sa mai ji labari aka bincike ni kira ne. Ni ma na ji wannan labarin. Saboda waɗanda aka yi abin ma wasu daga ciki na ga wani da kunu haka da koko haka a cikinsa. To amma duk wannan ka gane ba zai hana ni tunanin matakin da na ɗauka. Duk da ni masa ƙarin bayani na gaya masa na ce duk cijon nan da ya taso ya dawo nan garin ko jikansa ne wajen kyamaci. Kuma da na gaya masa haka ma sai na ga ya dan sako ya san ba wanda yi. Ai mutuminsa ne. Wallahi baba mutuminsa ne sosai. Ai da na tashi nuna baba wajen mai gari na fara kai shi. Baba mutumin kirki. Gaskiya wallahi. To yanzu ina zaka? A'a yanzu kawai ka gane? Ina tunanin abin da ya kamata a yi. Za mu yi tunanin matakin da za mu ɗauka akan wannan al'amari. Kawai mu tafi je mu sanya za ko? Ina.
ina ma zai ta tsayawa anan ne kenan ku je